Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna Duniyar Mata. Idan kai baƙo ne, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Maganin cutar sikila, yaro ko babba mai fama da wannan larura ga magani bi'iznillahi rabbi. Na farko a nemi zuma mai kyau lita 1. Na biyu garin hulba cokali 5. Na uku garin habbatu sauda cokali 3. Na 4 garin zaitun cokali 2. Na 5 kaltufa gora 1. Sai a haɗa garukan maganin waje ɗaya, a zuba musu ruwa kofi 1. Sai a ɗauki zuma nan lita 1 a zuba a ciki, sai a ɗauki kaltufa a zuba, sai a ɗaura a wuta a riƙa gaurayawa har sai ya dahu. Idan ya dahu sai a sauke, shikenan sai a nemi mazubi mai kyau a zuba shi a ajiye. A kullum a ɗebi cokali 3 na maganin a saka a cikin ruwan ɗumi kofi 1. A saka madara rabin gwangwani ko kuma abin da ya sawwaƙa a gauraya a ba shi ya sha. Sannan a nemi man zaitun da man tafarnuwa da man na'ana'a a haɗa su waje ɗaya, sai a karanta wannan aya da za ku kalla a cikin wannan bidiyo namu, sai a riƙa shafe masa dukkanin jikinsa, insha Allahu zai samu lafiya.